babu wani musulmi da zai aikata wani zunubi sannan yayi alwala yayi sallah raka'a biyu sannan ya nemi gafarar Allah sai Allah ya gafarta masa wannan zunubin sannan sai ya karanta waɗannan ayoyi guda biyu wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillaha ghafurur rahim shi duk wanda ya aikata mummunan abu ko ya zalunci kansa sannan ya nemi gafarar Allah to zai samu Allah mai gafara ne mai jin kai sannan ya karanta wannan aya da muke ciki walladina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون ya karanta wannan aya wannan ita ce ake kira salatu tauba sallar tuba daga zunubi mutumin da yayi laifi yake roƙon Allah ya yafe masa annabi ce to ga abin da zai yi